sansa. Na gode wa umma da babana. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Kai ne silar zuwa ta wannan duniyar ga. Babana. Ciwo nake yi babana kai ba ni ba. Babana. Ko ina ciki ka shahiduwa sai na yaba ma. Babana. Kiɗa na gaske kan na injina wa mahaifina. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Zanen faɗa ba wai kuma tonan siriri ba ne ba. Babana. Babana mahaifi shi ba mai hali ba ne ba. Babana. Amma duk da wannan ɗawainiya ta bai gaza ba. Babana. Ya zaune yana tsaye domin zuri'ar shi cikin rana. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Wai ya sama zai kawo mana bai taɓa ba. Babana. Ba ci muka yi ba, bai ci ba ƙarya nake ba. Babana. Mun ki koshi dadi ba nutsuwa yake ba. Babana. Kan ji duk yawanmu sai ya tabbata mun wadata mahaifina. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Karatu na da na kanne shi ya ɗauke. Babana. Ilimin arabu da boko komai take yanke. Babana. Ina zuwa ƙasa sai da ta kai ya bani keke. Babana. Kayan karatu ko yunifom duka har zuwa takalmi na. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Ta kuɗin makaranta na shi ke biyan su. Babana. Tare da ni da kanne na da adi haka zai haɗa su. Babana. Kamun wata yayi zai nemo komai yawan su. Babana. Yayi mahaifi kowai insha lahira zai sha kuna. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Sallah ta kama baba ya kan daga darajar mu. Babana. Iyena da kanne na duka dadi zai haɗa mu. Babana. Ne a ce mu fito fesa ga kuskuren mu. Babana. Wasu lokutan ma shi hakuri bayi ya ɗinke iyalai ne. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Idan lokaci ko sa'i baba ya kan haɗa mu. Babana. Sai shawara a gare mu mu har haɗa kawunan mu. Babana. Muna lafiya lau kar mu bari wani ya raba mu. Babana. Har wata addu'ar da yake mana daɗi na rike ta gwanin daɗi. Wannan mutane inda tana so a rayuwa sai ne kuka. Suke wuce ta mini sansa. Na gode wa umma da babana. Babu ko wajen bacci duka sai yayi min cikar mu. Babana. Amma da ya ga babu guda ciki duk sai ya kira mu. Babana. Ban ga wani ba baba ya hau kan tambayar mu. Babana. Ya yarda cewa soyayya ta uba da ɗa ba ta ɓuya. Wannan mutane inda tana
061 7270 5199 Aliyu Nata.